Baba Ado, in kuka sa son zuciya kuma ni ma ku zo ku zage ni. Baba Adon nan ba ku kaɗai kuke son sa, mun ma muna son sa. Akan kawai ta gina talk show ɗinta ta saka hotunan waɗanda take ra'ayi ba ta saka hoton Baba Ado ba. Shin talk show ɗin nan naku ne? Baba Adon bai gani ba ya fito yayi magana. Shin ku kun fi Baba Ado san kansa ne? Me yasa bai fito yayi magana ba? Saboda ya san ofis ɗinta ne, kayan aikinta ne, kuɗinta ne, ra'ayinta ne, tsarinta ne. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da Allah ina so zan dan yi magana akan wannan bidiyo din. Da Allah wanda suka san account din wannan Jamil din da Allah ina so su taya ni sharing saboda ya ga ya saurari wannan bidiyon da nake so in yi. Malam Jamil kai magana, na kalli bidiyon gaba ɗaya na saurara, na ji duk yanda ka fara maganar da yanda ka kai ƙarshen maganar. Sai dai abin da yasa nake so zan yi bidiyo akan wannan maganar taka, na ji kai magana ta hankali, wannan shi yasa zan yi magana ni ma ta hankali. Malam Jamil, duk wani mutumin da kaga yana yin comedy ko yana yin film ko yana yin waka ko yana yin wani abu na social media, kai ko da shago kake da shi, ba ma abu na social media ba, babu abin da kake bukata kamar mutane. Wannan mutanen da kake ganin suna maka liking, suna viewing ɗinka, suna ma sharing, suna yi ma comment, su ne kai. So me yasa mutane za su buƙaci suna son abu kaza su ba za a iya musu ba? Ba komai ne yake damun Hadiza Gabon ba, ba komai ne yake damun Hadiza Gabon ba Malam Jamil, illa girman kai. Girman kai da kake gani shine babban abin da yake damun Hadiza Gabon. Saboda in kana son ka je ƙasa yanzu a arewa, to ka zama mai girman kai. Idan kana son yanzu ka ganka ka je ƙasa, to ka zama mai girman kai. Babu abin da yake damun Hadiza Gabon kaman girman kai. Lokacin da ake maganar bata saka hoton Adam A Zango ba, lokacin da ake magana bata saka hoton Adam A Zango ba, simple abin da kawai za ta fito ta yi, ta ce ta nuna mutane cewar jama'a ba fa yadda kuke tunanin wannan abun bane, wannan abun muna yin shi episode ne, so mun gama da Kano za mu dawo Kaduna za ku ga hoton Adam A Zango. Ta gama da mu, amma sai take nuna mana ai gurinta ne, ita take da ra'ayin da za ta yi abin nan. Ta manta cewar dan mutane take yin wannan abun, ta manta cewar tana yi don mutane ne, kuma bukatar ta mutane su saurare ta, mutane su bibiye ta. Ta manta da wannan. Ya za a yi mutanen da suke bibiyar ki, suke kallon abinki, ba za su ce miki ga abin da ransa yake so ba? Sannan ta manta ita wace ce ita baya? Ko yanzu ta samu kuɗi take tunanin cewa wanda take ganin su, wanda su ne suka, Allah ne tura ta, su ne suka tura ta, take ganin su ba a bakin komai ba. Mutanen nan da kake gani suna bibiyan ku, suna liking, suna waye su ne fa mutane, su ne ku fa. Ku kun je kun samu gida mai kyau, guri mai kyau, kuna huta, kuna ganin cewa su yanzu ba a bakin komai suke ba. A arewaci barin gaya maka, arewa duk mutumin da za a ce wannan mutumin mai girman kai ne, a shaide shi yana da girman kai, to ya shiga damuwa. Yanzu barin maka misali da Bilal da Gulde. Ba komai mai yasa mutane suka fi son Gulde akan Bilal Billah ba, sai dan shi Bilal yana nuna shi mai girman kai ne, Gulde yana nuna shi mara girman kai ne. Bayan da za a yi a ce mutane suna ƙaunar ga abin da mutane suke so, kai kuma ka ce kai lalle ba za ka yi abin da mutane suke so ba, kuma bayan mutanen nan su ne kai. Yanzu me yasa muke ganin laifin shugabanni? Saboda mu muka zabe su, mu muka tura su a matsayin shugabanni. Shi yasa muke ganin laifin abin da yake faruwa, muke ganin ba daidai suke yi ba. So duk mutumin da za a yi shaida sai yana da girman kai, ya shiga matsala. Shi yasa irin wannan masifin da suke bibiyar ta bata fara gani ba. Kai magana wai ta tattare na ta bar Najeriya ta koma, tana da kuɗin da za ta koma. Da ka san aya ta zo? Ka san lokacin aya ta zo? Aje ma ta samu kuɗi ta koma ta ci gaba da rayuwa a wani gurin. Me zai amfane ta da shi? So ko kai yanzu da kake wannan magana, idan za ka ɗauki layin da ta ɗauka, na rantse da Allah za ka ce ni na gaya maka wannan maganar. Za ka ce ni na gaya maka wannan maganar. Yanzu ga ma rarara. Yanzu ga rarara. Ka san me ya ɓata rarara? Wallahi saboda kawai ɗan son zuciya da kuma irin wannan gwamnatin da yake a kai, kuma yake goyon bayanta. Amma a ma'amalance mutumin kirki ne shi. A ma'amala baya da girman kai, baya da damuwa, dan ya fi Naziru sarkin waka daɗin mu'amala. Ya fi Naziru sarkin waka daɗin mu'amala. Saboda shi rara ba mutum ne mai girman kai ba.
amma a rayuwarsa ba mutum ne mai girman kai ba. To duk inda zaka ɗauki girman kai ka ji kai ba wanda ya gaya maka to kana cikin damuwa. Duk wanda zaka ji wai kai ba mai gaya maka kana cikin damuwa, musamman ma mutanen da suke yin abu kake yin abu dan su nuna maka ga abin da suke so ka nuna musu. A yanzu dan Allah da akan hoto yanzu da bata yi ba karuwa ta yi ko raguwa ta yi. Idan kana bibiyanta ka san yanda take tashe da ba haka take tashe yanzu ba. Gashi nan kullum masifu ƙara fitowa suke ta yi. So duk abin da za ka yi ka mutunta mutum, duk abin da mutum zai yi mutunta mutum, in ka mutunta mutum za ka zauna lafiya. Idan kuma ka ce wai kai mutum bayan da za Allah subhanahu wataala ya ce ya karrama dan adam kai kuma ka zo ka ce za ka wulakanta dan adam ka zauna lafiya, ƙarya ne, baka isa ba kowaye kai. Shine gaskiyar magana.